in jami'an mu APC mun yi babu ko sisi ga wadansu mun magana wane za ya zage ni. Allah sarkin dadi in ji barawan takarda. An yi magana mu muna tare da shugaban kasa muna da mukami ko kaza ku bari za mu taimake ku. Kullum maganan kenan. Mun yi wahala from 2015 to that a Nigeria daidai state da kafa na bai taka ba akan campaign din APC. Mun sha wahala. An yi magana an ce za a ba mu fili, abinda ya sa na yi wannan magana kenan. An ba mu takardar fili jama'a a Abuja, amma ina filin yake. Ina je duba fili, an kai ni da takarda ina duba fili sai na ga gafiya tari ko ya samu mutum. Me ya faru wani an yi asibiti ne? Ai kusa da makabarta ne, ta ciro kafan wani ta fito da shi ne ce fili ma makabarta za a je ba mu kusa da makabarta. An yi batch 1 batch 2 batch 3 don sun sa sunayen su a kusa da za su sami wani abu. Mu ne saboda ba mu iya yan sas ba mu iya cin mutunci ba mu iya fada ba, amma mun iya neman kuriya to mun iya lalata shi. Allah ya ba mu lokaci. Muna nan da APC ni cikakke die hard na APC ne, amma wallahi ina cikin ta zan buga mata wuka Allah in dai ba gyara ba. Mu za ku dauka ku kai makabarta saboda ku rena mu? Akwai wanda sun yi da zuciya daya a cikinsu, wannan ba zan ga laifinsu ba, sun yi da zuciya daya da tunanin za a yi abun kirki. An kai an hada da kai da wasu daga ciki kuma da minista an ce a dauke mu a kai mu kuje a kuje ma can wani kawai ma kusa da makabarta shine an ba mu fili, to ni ba na so nawa. Akwai wani makwabci na yana aiki FCDA ya ga takarda a FCDA an sa Yusuf Haruna Baban Cinedu za a bani fili, ya dauki hoton takardar shi ma na yawo da shi, duk da dai wannan ra'ayin shi ne irin ya nuna ma mutane ga shan bani fili, to shi ma duka ku gani ba na so, I reject it. Duk fili da ya hana mutum uku ne, fili guda da ya hana mutum uku ne, wannan ba laifi ba ne ba, amma a baku gurin kirki mana don a taimake ku. Shi ne a rasa da taimake ni sai a kai ni gurin makabarta, to ba na so. Su mutum biyu za su iya gashi na bin musu, amma ni dai ba na so wannan magana fili. Ba mu iya don saboda ba mu iya rigima ba mu iya yan sas ba, amma ba mu iya yan sas ba, mun iya wannan, mun iya media, mun iya magana. Ba damuwa, Allah ya ba mu sa'a mu je zuwa APC da yana cikinta. Idan ma mutum yana gani za a kore ni mana, wallahi duran da an kore ni APC sai na kada mata fufuke zai, wallahi ba za ta yi tashi ba, sai na kada mata fufuke zan fita. Ina na APC idan ba za a yi gyara ba a ci gaba a haka za a ga masgana. Ba mu iya end sas ba, amma mun iya end vote. Mun iya end vote. In ba mu iya end sas ba mun iya end vote. Muna da media mun iya magana. Wallahi a minti da zan kore maka kuriya miliyan 1. Mutane da yawa ba ga suna ba APC. Akwai wanda suna bakin kokarin su mun sani. Suna bakin kokarin su suna taimakawa mun sani. Amma a cikin ministocin na akwai wanda da aka bashi minista mun je gidan shi mu taya shi murna. Ana zuwa ana bude gate da karen gidan ya fita da gudu har yau bai dawo ba. An ce me ya ce wallahi ko abinci bai wahala yake sha a gidan wannan. Wasu ne za su gwada mana APC. Muna nan muna jira.